komowa ba, mutanen da suka san shi dukka za su manta da shi. Duniyar nan ba komai bace, dukkan abin da ka tara a wannan duniya, a duniya za ka bar shi. To menene takamarka? Wasu sun ɗauki duniya ba za ta kare ba, suna ta takama da kayan duniya. Yau na siya gida, gobe kuma na siya mota, jibi in je tourism. Wayo duniya, kwana na karewa, shi dan adam bai sani ba. Duniya ta ruɗe shi. Ina waɗanda muke rayuwar mu tare da su, amma yanzu ba sana. Haka nan ne wata rana za ta riske mu. Lallai kayan duniyar nan ba komai ba ne, da kuɗi na yin ceto da wasu ba su mutu ba.